taimaki alharin Allah. Abbas, ka faɗi ya gida. Masha Allah, nazo sai na ga wajen gabaki ɗaya kuma ba ka nan, sai kana ciki. Gaskiya ne. Wallahi daga ciki nake. Masha Allah. Nace ka kuma sai a bar bakin kofar babu kowa. Kai me ya shiga daga ciki? Abinci na je karbowa kuma kai ba ka dade baka dawo ba. Yau wata kike baka gidan da kaje Abuja. Eh, gaskiya ne. Amma kuma ai gidan normal. Na rike maka amana. Ina Lagos sai kuma wani mutum ya tsayar da ni a Abuja. To wallahi na rike amana. Na rike amana. Ai na kula da amaryar nan taka. Masha Allah. Wallahi na kula da ita. Amma me yake kai kuma ciki? Bari ka ji. Yanzu ba amaryar nan taka har ciki nake ga. Ya aka ba har ciki har cikin gidan. Cikin gida? Heke kuma, heke. Nita heke. To yanzu kai Abbas waye ne ya baka izinin shiga ciki? Kai da aka ce ka tsaya a bakin kofa ka dinga duba waye ne ya baka amana. Ai yan ciki nake ga an saku dan shiga. Da daddare musamman in dare heta kiranin ta ce yanzu an cire mata dan gani. A cikin gidan ko ina? Ai ban san katifar ka tana da nauyi ba. Sai da na ka na ci uban dan garin nan ne tambul da. Ai ci uban ka. Gadi fa nake ba. Katifa. Katifa. Wallahi idan Oh, my God.